kaina Zainab Nasarina ta mu je kyakkyawa buri na an yarda aure da ke a hada ni ke kadai na gida ra'ayin ni yayi daidai rayuwa ta sai ta ni so ne ya tsaida ni Zainab ta nuna ni ana faɗin ta daidai in dai akan so ne ko akan ƙauna ne ba wanda zan gani Zainab nake so dai in har muna tare hidimar ki zan jure ko da fataki duniya kina ji dai in dai da rai da rabo so ba a yi da kwabo hannuna na tarbo Allah ka sami daidai hali jari ga ki kuma da kin tsari ga alkairi Zainab ba ki san shi